Dan haka ne sarki, ba ka ganin ya kamata a kira Alhaji a ba shi hakuri akan abin da aka yi mai. Ka san fa shine karfin tafiyan nan. Ko ba haka bane gayu. Wannan haka ne ba ji da masa ba. Kiyani. Ni zan ba wani hakuri. Kar ka manta, ni fa sarki ne. Sarki ko yana sama da kowa. Kwantar da hankalinka. Alhaji shi kadai ba zai iya gudanar da duk wata harkar laba ba tare da mu ba. Kuma ina mai tabbatar maka da kansa zai zo ya neme mu. Duba nake mai gida. Amma fa kana ganin yadda Alhaji ya fita da zai neme mu. Ba ma fushi ba, ni na san koma me sai ya neme mu. Ni fa ne sarki Horo. Wai. Sarki Horo Alhaji ne ke kiran. Alhaji, ka dalla share shi. Share shi dalla. Ya kamata ka daga ka ji me yayi zo da shi. Dalla ka rabu da shi, na san zai sake kira. Sarki Alhaji fa ya kare kira ne. Na faɗa ma. Sarki sarki ne. Shut up.
Kai ina ne zama ina tattaunawa.
baka san dalilin da bane shi yasa kake bara haka kai ba kallon kwallon kike ba ku kallon kwallon ku tare ku har da kika sa inda kike jin dadi a kallon kwallon naka kike jin dadi a soyayya eh duniyar nan akwai abin da kai soyayya ma dadi sai kallon kwallon eh ba ka san wani kamar ruwa abu kana ganin ba ta umma kamar mushi ba ina ganin ba ta umma kamar mushi ba wannan kwatsin shi ya cime mu jiya wannan shi ya cime wallahi da wannan Allah kai irin wawa ne ka zo kana kunna mutane sigari a cikin mutane Allah ware wawa ka zo kana ta kunna ni wallahi sa kaga ba ni son zuwa ga yana majalisuna ni wallahi sa ma ba na son zama majalisuna in dai wannan ga yana zirka zo ta wallahi Allah ga fara tan malami Allah ga fara tan ware an ga muku ni ma son zama gurin nake yi kudin ku kona Allah fa ware kai tsawaye ba ku zama mai ajiyar jin bane Ina mu fita da kuma shiga jinya, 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 ina mu
abinda ya kamata saboda babu wanda yafi karfin duka cikin mu ba wanda yafi karfin Allah ya jarabce babu wanda shashayen da zan jawo in kwashi a jikina ya cinye wancan shi kare koko Ibrahim kware kuwa ni da ma na tsani gayan nan ni da ma a ce gayan nan ya kwashi kanshi kuma Lagos to ka gani ku fahimce ni idan mutum yana wani abu mara kyau to ba a kyamata shi domin idan ka kyamace shi zai tafi can wani gurin ya je ya ci gaba da yin abin shi amma idan ka jawo shi a jiki ka kutanta masa abu kaza bai da kyau to wata rana a kwana a tashi zai daina kaga al'umma ta samu ci gaba sai ina mafita har kai har gagi din nazarin ka ba kai kamar wani ba komai ya sauya ina mafita kuma shiga jinya ina mafita komai daga murya ina mafita Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ran kai dade. Sarkin Hwada. Ya akai ne? Garin nan an bi gida gida kamar yadda ka umarta. To, sai dai gidan Malam Halidu ne ka. Eh, sai aka samu matsala. Yo saboda me? Ran kai dade. Tsakani ga Allah maganganu da Malam Halidu ya dinga hidi. Kwata kwata ran kai dade ba su da dadin ji. Shi Malam Halidu da kanshi. Shi Malam Halidu. Shi yake ga mu wannan maganganu. Yake shiga ba ta ne yake hita ba ran kai dade. To. Sarkin dogare. Allah ya kara ma wannan sallama. Maza ka je ka tuhumin da shi. Har kai har gagi din nazarin ka ba kai kamar wani ba. Komai ya sauya. Ina mafita. Kuma shiga jinya. Ina mafita. Komai daga murya. Ina mafita.
tsaya wasa har su fahimci fa ba ka bidar mana ba mai shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mu fita har kai har gagi din nazarin ka ba kai kamar wani ba komai ya sauya ina mu fita mun shiga jinya ina mu fita komai daga murya ina mu fita Hadi Dawa baka zuwa. Dawa ya gida. Ina mai dawa. Dan kai dai gari. Wato wani aiki ne ta so, aikin gaggawa. Wani irin aiki ne wanda? Wani aikin daukar fansa ne. Wata yarinya ce nake so kawo wani. Ba so nake kashe ta ba. Ka kawo mai ita gaba na in ganta daranta. Ka gani? Wannan shine yake idan kai mana wannan ka gama mana komai daga bangare na kuma kai ma zaka dai Alhaji kenan ai mun dade da zudda makamai yanzu sai dai ɗan dabaru wanda ba a rasa ba mu dan yi noma in kuma rani yayi mai ta farauta amma wannan aiki Alhaji ai ina mai dauke idan kai mana wannan aikin har aka ci nasara ba tare da wata matsala to ina jin zaman ka na kauyen nan ya kare kai ma zaka koma Bindu ka dora sabon rayuwa ta Bindu kaga dage wannan aiki ina tabbatin zaka iya shi kuma ka sani shine babban burin Alhaji a rayuwar shi kuma zai iya bada komai akan cika burin wannan aikin nashi ina Abdul Hadi da ni Alhaji duba cikin gashi wadannan ka kuma safa to wannan kudu ka je kai ce wannan ka waya ce da sabon layi a ciki akwai lamba ta ciki abinda ka yanke shawara ka tabo ni ina sauraron ka
shigo. Bismillah, ku zo. Shi kuma yana jin tsoro kai zo ya sanar da hukuma a kawo masu laifin a ce shi ya fadi ko kuma a tike ga shi station ana mai an tambayoyi. Gaskiya haka ne, kunya abu mai kyau haka ake so. Amma ya kamata mutane su gane su daina jin tsoron kawo mana ƙorafi a kan duk wani abin da sun gaba su gane. Domin babu yadda za a yi wani ya kawo mana ƙorafin wasu da suke aikata ba daidai ba, sannan batun mun je mu kawo mai laifin kuma sannan mu zo mu ce ga wanda ya gawo. Abinda ba zai yi bane ba, saboda mu aikin mu na yan sanda aiki ne na al'umma, hukuma kadai ba za ta iya tabbatar da tsaro ba, dole ne sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da mu da ku domin tabbatar da tsaro. Sannan kuma yana da akwai wani abokin mu da na wanda ke shugaban mu yana dan mu'amala da ƙwayoyi haka da miyagun ƙwayoyi yana dan sai da shi a cikin gudu a cikin haka ba cikin gudu da ya bata matasan da ya kai suna da shaye-shaye to shi ne muka ce bari mu shiga da gwamnati shi ma bayan mun zo. Okay, shi ma ranwa a cikin garin Kwaito? Eh, a nan mu sha iska ke da kaji kowa san shi. Okay, to kai kuma na bayani gidan da ka san ta kawo ne. To kai kai da gidan yana nan ba firamare a kawo ta sola gidan yana nan mai jin kawo yana kawo nan sola. Okay, kada ku damu na ji kuma na gamsu kuma insha Allah za mu dace. Sana magana shi Rambo kake cewa tabbas al'amarin shi ne girma ne, domin idan kuka yi duba ta fuskar laifuka mai saidawa ma ya fi mai sha illa, saboda shi mai sha dole ne sai ya samu ko kuma sai an sayar mashi sana ma zai samu daɗin da shi. Kada ku damu insha Allah za mu mutum da kyar ba matsala. Saboda haka mun gode Allah saka da alkhairi kuma insha Allah za mu biyo
Aja, yes sir. Kofar, yes sir. To kun dai ga yanzu mun zo gab da inda suke. Yes sir. Suna nan gab da. Abin da za a yi. Kai saja, yes sir. Zagaya ta. Okay sir. Ina so yi wasu kokarabi. Kai kuma kofar, yes sir. Kai zaka zaga. Ni kuma zan zaga ta. Okay sir. Yi musu kokarabi. Sergeant! Yes, sir! Corporal! Yes, sir!